mutum ya haɗa ka da Allah. Ku duba abin da ya faru kwanan nan a ƙasar nan kafin azumin nan. Wani bawan Allah yana aiki a gidan wani mutum, haka kawai matar gidan ta neme shi ya yi lalata da ita. Sai ce, haba, irin yadda mai gidan nan yake kyautata mun, yake mun abubuwa na alkhairi, don yanzu baya nan ki kira ni cikin ɗaki mu hau gado tare da ke, yadda yake yi da ke in yi da ke? Wallahi ba zan yi ba, ne musulmi ne. Ta ce, to wallahi ko ka yi ko kuma in ƙulla maka sharrin da ba za ka fita ba. Ya ce, to ne dai ba zan yi ba. Ta ce, to za ka san ni kuwa. Shi kenan ta fita, shi ma ya fita. Mai gidan yana zuwa, ka san makirar mata yadda take, ta haɗa fuska, tana maganganu, tana kuka, tana hawaye, tana kaza kaza. Wannan cin mutunci, ya rasa ma wanda zai nema sai ni, waye waye, inda ta shiga ba nan take fita ba. Mai gidan ya fusata, ba tare da ya yi bincike kamar yadda ƙur'ani ya faɗi ba. Idan mace tana son ka baka so ta ba, za ta ƙulla maka sharri. Idan tana son ka baka so ta ba, za ta maka kyauta. Idan kana son ta baka so ta ba, za ta sa mijinta ya kyautata maka, saboda son yana nan a zuciyarta. Idan kuma tana son ka, za ta sa mijinta ya cutar da kai. Duka mace ta iya wannan, kuma mata suna yi. To shi ta zo ta karanta masa ba tare da ya yi bincike ba, tunda shi mai faɗa a ji ne. Ya sa 'yan sanda su kama shi su rufe, suka ce ai wannan ba criminal case ba ne, civil case ne. Za su dai rufe shi, amma zuwa gobe sai dai a wuce kotu. Aka tafi kotu, aka gurfanar da shi, ga mutane suna cike a kotu. Wasu abin da ya kawo su don su ga ƙarshen shari'ar nan, don sun san ƙarya take, wannan dai ba zai neme ta ba. Wasu kuma suna kokonto anya haka ne ko ba haka ba. Wasu kuma sun yadda akan ya neme ta din. An kasu kashi uku, an zo an cika a kotu. Aka zo aka tsaye da shi inda ake tsaye da abokin maganan kotu. Matar kuma ta tsaya a ɗayan box din, ga alƙali can, ga lauyoyi, ga jama'a, kowa na kallo. Wane kaza lokaci kaza kayi kaza kaza, aka karanta masa, yana kallon su. Sun gama karanta komi. Ta ce, to me za ka ce? Ta ce, to wannan shari'a dai sai a gaban Allah za a warware ta. Ya sa kansa haka. Alƙalin ya fusata, me yake nufi sai a gaban Allah za a warware ta? Shi alƙalin ba zai iya shari'an ba kenan? Ashe hakan nan da ya mutu. Daga kalman nan da ya faɗi, ya ce ni ban neme ta ba, kuma ta san ban neme ta ba. Ita ce ta neme ni na ƙi in saurare ta. Ta ce za ta ƙulla min sharri, gashi kuma ta ƙulla min sharri. Ni dai ina maimaitawa ban neme ta ba. Amma abin da zan ce akan wannan magana, kawai sai an je gaban Allah za a warware wannan maganar. Yana haka sai ya mutu a tsaye a kotu. Ita ma tana tsaye, alkali yana zaune, sauran jama'a duk suna tsaye. A Najeriya fa ba wata ƙasa ba. Kafin azumin nan ya shigo, alkalin sai ya daka tsawa, me kake nufi wannan shari'a sai a gaban Allah za a yi? Kenan mu ba za mu yi adalci ba, ko ba mu iya shari'a ba? Alkali yana ta faɗa da gawa, yayi ta magana, bai ji ko kula shi ba a yi ba. Kai ba da kai ake magana ba, shiru. Kai sai kuma abin ya ba su tsoro. Ɗaya daga cikin ma'aikatan gurin ya zo gurin shi, malam da kai ake magana, sai ga yayi haka, ashe gawa ne. Shayaran kai daɗe ya mutu, ga jiki har yayi sanyi. Ashe lokacin da ya ce wannan magana a gaban Allah za a warware, an zare ran. Matar sai ta fashe da ihu a kotu, tana cewa wallahi ita ce ta neme shi. Yanzu ya mutu kenan? Ita ce ta kira shi a ɗaki, ta neme shi, shi ya ƙi, ta ce za ta ƙulla man sharri. Duk abin da ya faɗan nan gaskiya ne. Tana ihu a kotu, ta riga ya mutu. To maganan ya ƙare ne? Yadda ya faɗa, sai ina za a warware? A gaban Allah. Allah ka ƙara mana imani da tsoron Allah. To